malam kai magana da jama'a musulmi mu muna so mu gane me ayyu musulmi makwabta mu suke kuroka ko da a sa a cikin curriculum na schools yadda za a zama lafiya yadda za a yi mu'amala don ba ka ina da ku na ƙaro ce ka ka taimake mu yadda za mu gane da juna ku musulmai ku gane da mu mu gane da juna Allah shi kawo mana zaman lafiya su ƙara mana zumunci malam mun gode Allah saka da alheri So, Alhamdulillah, thank you very much, Waikumu. Murnan karamar sallah ko mun gode muna fatan Allah wanda ya yi ku zai sa ko da yake akwai wahaloli a ƙasar ku zauna da haƙuri da juna abinda na lura da cewa yawancin mutane da aka gayyace mu nan mun fi shekara 40 don haka ina jan hankalin da cewa mu yi wa yaranmu don baya saboda aikin jimu da aka yi yawancin lokacin da za a tarar da dattijan ilimin abin ba sai dai majiya ƙarfi to ilimin iyaye muka yi musu magana Allah ya sa su ji mu zan kara cewa waɗanda suka organize da wannan program mun gode don kuke ya bi shi mutu ta malam good afternoon ladies and gentlemen good afternoon I would like to develop a story here, but my appeal is that I would like to henceforth to be closer to Malam, and there are some things I personally would want to talk with him for a deeper understanding. This is my first time I'm meeting you in person. I only see you passing. And sometimes when you are inside those buses, it doesn't give you the opportunity to really see and know who you are. Today I have seen you, and from the utterances, well, from your speech, I wouldn't want to say utterances. I prefer to say from your speech, I'm beginning to feel that you are kind of a man that I would like to come closer to. Thank you for giving me this wonderful opportunity through Dr. Michelle Gano to come to your phone. Finally, I would like to say that from my teaching as a Christian, I have not been taught to look down on anybody. And that is why I will tell you today that I respect you, even though I have never seen you. Because my Bible teaches me to respect the human being that God has created. I think the problem we have is that we look down on others. And probably look down on other religions. That's why we have this problem. And if we understand it between ourselves, we will move far in actual living in peace. When I was an undergraduate in the university, I asked one person, they kept saying that the Westerners have influenced us in the way we live, in the way we are living. We must connect IMF, we must dance to their tune. I have always vehemently kicked against that postulation. Because with my kind of person, until I'm convinced with myself that I should follow an ideology, I won't just follow. So with intellectuals, even intellectuals should tell me that, like they have said in 2015, Nigeria will collapse. And they're accepting, I'm very angry, sir.
And one of those things is very annoying, like you said, that people are coming and they are using them to influence us. For instance, for me to take a dagger or a gun and kill somebody, that is not my training. I won't do that. So thank you very much. Malam da sauran shugabannin da suke high table, assalamu alaikum. Kamar yadda aka faɗa, sunana Evangelist Musa Di, misali shugaban matasa na Arewa maso gabashin Najeriya. Mun yi farin ciki daga wannan gayyata da aka yi mana daga Gombe, muka zo domin mu ga malam, mu kuma ga irin ayyuka da malam yake yi. Wannan ya tabbatar mana da cewa malam uba ne, malam ba za mu yi misalta shi ba. Da an sami kamar malam guda uku, to da Najeriya an zauna lafiya. Domin na bi karatun malam da kuma littattafansa da kuma abubuwa tun daga 1983, ina karance-karance akan wasu rubuce-rubucen malam. Ban taba farar da inda malam yake ziga mabiyansa su tada hankali banza haka kawai ba, babu shi. Sai dai rashin fahimta, idan baka zo kusan mutum ba, baraka san shi wane ne ba. Idan kuma kana bukatan ka san wane ne ni, to dole sai ka zo kusa da ni. To matsalar mu a Najeriya ita ce, da dama mutanen mu ba sa son su zo kusa. Malam ya bude wata kofa, jawaban malam da ayoyi da ya dauka, idan wani malami ne zai fassara, ina mai tabbatar mana ba sai na yi sallama ba zan fice daga wannan guri, domin na san irin fassara da za a yi wannan aya, kuma malam ya yi gaskiya. To malam, mu dai muna maka addu'a a duk inda kake, Ubangiji Allah ya ja kwananka. Wannan aiki kuma da ka sa a gaba Ubangiji Allah ya baka dama ka idar da shi. Magora baya kuma, to a ɗauko sawun malam. Idan za ka bi gurbin malam, to za a zauna lafiya. Ƙauna da malam ya nuna mu, mu ɗan uwa Krista ba abin da za mu ce, domin akwai forum da yawa da malam ya bude wanda suke hulda, akwai dandalin matasa wanda su ne suka kawo ni kusa da malam, wanda na gayyace su a Christmas. Su matasan Gombe wanda suka amsa kira, suka yi min waka na Isa dan Maryam har suka zo cikin church, suka yi wannan waka, first in history a Nigeria, a religious body na Christ na Muslims suka je church suka yi waka, sai wanda suke karkashin ka. Malam, muna ce maka mun gode. Don haka idan Allah ya yarda, ni ma almajirin ka ne, a tsoro baka sani ba. Don haka za mu iya abin da za mu iya yi kafin lokacin mu ya cika, mu tabbatar da cewa mun yi wa'azin gaskiya, an bi gaskiya, an yi adalci. Kuma duk wanda ba su fahimta ba, yan uwanmu mu jawo su, mu nuna musu wannan hanya. Malamin nan na kira bisa gaskiya ne, domin yawancin malamai ban ga ka sa motoci da loudspeaker ana tafiya ana zagin uwa da uba ba, ban taba ji ba. Ban taba ji malam ya ce wannan masallacin nawa ne kaɗai ku yi sujada ba, ba ku. Annal masajida lillahi fala tad'u Allahu ahada, dukkanmu masujadai da kuka gani. To menene zai sa ba zan zo ma in zama almajirin malam ba? To na gode wa Ubangiji Allah ta nike mu. Da ban girma mai yawa da ɗaukaka Allah na sama, mahaliccin komai da kowa, da kaskancin zuciya nike saye a gaban shi Sheikh, wanda nike da tarihinsa tun ina yaro, yau Allah ya yi dalilin ganin fuskarsa. Na girma Allah na sama, domin shi baya tara da kowa. Ina mai murna da farin ciki domin ganin wannan
matsatsin zama da martaba da nihima mai ma'ana juna. Na jiwa ma Allah domin wannan. Ni mai suna Pastor Gaius Isomaji daga Balanga Local Government, Gombe State. Na yi murna da farin ciki domin shi sirkina Reverend Jonas Ibrahim yana nan last year tare da kai malam. Ni nake aure da yarsa na fari da ya samu wannan da yata ya ce Gaius je ka ga abinda ake yi. Nace baba na gode domin wannan martaba. Na yi murna da farin ciki ga su yan uwa da abokaina Malam Abdullahi, Malam Abubakar, shi babban shugaban Deputy Registrar na Gombe State University. For the love and kindness I have seen in them, I want to say thank you. Idan baka fahimci rayuwa ba, za ka yi fasarar rayuwar da zai dame ka. Malam kamar da kake gani na ubana Reverend Iswa Reverend ne. Na yi marmarin ganin abin da yake yi, shi yasa na yi marmari in gaje shi. Kuma ina jin daɗin abin da ya koya mini. Rana ɗaya bai taɓa koya mini mugunta ga dan adam ba. Wanda zan bar ƙauye na in shigo cikin talase, wayannan su ne shiduna. Babana ya kira ni da matana ya ce Gaius, ya ce nan baba, ya ce na roke ka da girmar Allah. Inda ka ga mutum halittar Allah, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko Kirista ne ko Musulmi, ko yaren ku ɗaya ko ba ɗaya ba, ka mai da hankali da shi, domin kafafuwa masu albarka da wuyan ganewa suke. Wannan ya zama min aya a rayuwana a duk inda na samu kaina. Domin na sani ubana masoyina ne ba zai koya ni mugunta ba. Na sa mishi wannan albarka, Allah kara masa albarka. Malam na yi murna da farin ciki ga address da kai da kakkasin murya da zuciyar zulmi da kaskanci ga Allah. I was thrilled, say I was being paralyzed for the love and gentleness and humility I have seen. The head of the garden bringing himself low while exalting his subordinate. This is very wonderful. She ne sadaukar war. Malam da kana mana wannan jawabai sai zuciyana yana komawa cikin littafin Allah. Wato Bible abinda aka koya mini cikin Filipiyawa sura biyu aya da zuwa karshe na rubucin wannan manzo Bulus zuwa ga mutanen Filipiyawa ya ce kowa ya maida wani ya fi shi. Kada kowa ya ɗaukaka kansa, duk wanda ke ɗaukaka kansa za a kaskantar da shi, mai kaskantar da kansa kuma za a ɗaukaka shi. I feel humble, I feel honored, sir. Shi Allah da ya yi ka, ya saukar maka da abin da ya saukar maka, na saki roƙon Allah ya cika maka muradin ka domin zaman lafiyar kasan nan. Na ji daɗi malam, na ji daɗi sosai. Idan za mu zamu zamantakewa irin wannan, me zai haɗa mu da Allah? Ya yi ni lokacin da yake yi na ina wurin ne. Babu, kuma nake ba da shaida sa, bari in faɗi wani abu. Allah ya san zuciyana da me nake yi. Shi Allah ya san gaskiyar rayuwana, ko a boye ko a bayane. Yan uwana duk makwabtaina musulmai ne. Ni da kana gani na malam, ina da sallaya da buta a gidana tsakani da Allah. Idan na uwana musulmi ya zo lokacin sallah ya yi, nace malam lokacin sallah ya yi, je ka yi sallah. Sama ta na shimfiɗe taburma a share wurin da kyau, sallaya na aje in fesa turare da kyau, domin rukucin da ya yi rukuku ya san a gaban Allah yake. To me zai kawo wannan? Idan zan aikata wannan har mutu akan wannan, me na rasa a duniya? To
domin ko na ki ko zan so zan mutu amma to bari in mutu cikin aikata gaskiya. I am very pleased to come here and shi Allah mai yari ne ya taimake mu mu sake dawo da hankulan mu zuwa ga Allah to zamu samu zaman lafiya zamu samu zaman lafiya. Na gode ma Allah domin shi sirki na da ya yaddar na zo nan ya bani sako sa ina so in saukar da sako yace in kawo maka gaisuwar ta'aziya da abin da ya faru da wannan gurzaye wanda Allah ya koma da sugunsa cin ta zantar da kai tare da iyalinka da al'umma gaba daya ubangiji ya huce zuciyarka. Allah mai hutar da zuciya ya huce zuciyarka mu na roki Allah da cewa bari wannan zaman ya ƙara ingantuwa domin samun zamantakewa mai ma'ana a rayuwar mu. Allah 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 ya jagorance mu. Malam Alberto nagode Allah sa mana albarka. Thank you sir. Thank you very much. And finally we have John Ayuba Duchi. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Barka mu da warhaka. Sauran ƴan uwan Krista sun karanta ne, sun ji labari, amma ni ga nan ne kuma muna tare da Malam. Ni abinda na koya gun Malam ya fi a kirga. Da muna mota wata rana ina wucewa sai wani dan uwa ya ce kaga wannan wurin idan har ka shiga wurin as per Krista ba za ka fita ba inda muke kenan a yau. Na wuce a gillan su na ce kaga gidan cin idan ka shiga gidan cin kai ba za ka ma kai gate ba as per Krista ba za ka fita ba. Last month mun je mai wa shi babanmu ta'aziya ya karbe mu ya karfafa mu matasa na soba local government kan ya kuma ba mu zarafi ya ce mu je mu yi wa ƴaƴansa addu'a. For the first time I have been in Muslim graveyard and pray for the disease. Idan muna da irin wayannan mutane har guda uku ko biyar a wannan kasan sai dai duniya ta koyi da mu domin mutum ne da Allah ya ba shi aiki wanda kuma yana aikin shi tsakanin shi da Allah bai sa son kudi bai sa son kai a zuciyar shi ba. Malam ya yi magana a kan sadakarwa. Shi ya riga ya gama nashi sadakarwa salamu matasa. Nune ya kamata mu tashi a yanzu nan wani sadakarwa za mu yi. As per Christian, wani sadakarwa zan je in yi a fahimci zaman lafiya tsakaninmu da musulmai. As per Muslim, wanda sadakarwa ne za ka je ka yi a samu zaman lafiya tsakaninka da Christian. Malam ya bar mana aiki. Kuma ba wai yin kansa bane Allah ne ya aike shi yayin wannan. Allah ya magana da kai tu malam. Allah ya magana da mai tu malam. Idan ba ka yi ba ranan karshe Allah zai tambaye ka. Idan ka yi ranan karshe Allah zai sa maka albarka. Allah zai sa mana albarka. Saboda haka I am the most happiest person today. I am John Ayuba Duchi, the son of retired Reverend Ekan Chairman Richie, the son of retired Reverend Ekan Chairman, a retired Vice Chairman Kamachan DCC. Thank you very much. Nagode. Tomo
tare da mu akwai Musa Osasu Owoyuwana na New African Magazine daga London, wanda shi ma kuma shi sai ne turo shi da ya karo wakilta shi a cikin wannan taro. Kuma na tura na dan manta da albasa, akwai ni babban Aminu mu dan uwa wanda kowane lokaci shi ma kan kasance tare da mu a wannan wuri, wanda Sheikh Mukhtar Zaw Siraj wanda shi ma kasance tare da mu a wannan wuri haka. So kamar da muka ambata, actually yanzu ne item 1 ne kamata a ce an fara a zo a ce ana item 2, to amma sai aka samu tabdili. Yanzu bisa dai hakurin da ku kara, muna fata za ku dan kara kadan shi dan fon dai da aka dan samu, wanda aka dan tanaga yanzu dai ya dan iso haka da kyar da kyar. So ta malam da baki za su fara zuwa, Allah bashi daga nan kuma sauran mutane za a zo a riba kamar yadda aka ce. Jawaban da mutane suke jawaban da suke yi balle roƙon cewa a samu da Christian Youth wani ne movement in Nigeria da sauran jawabu haka, insha Allah kafin malam ya addu'a zai dan yi responding to wasu daga cikin jawaban da ake haka. Da wannan kuma za mu gaci malam zuwa ga wannan table don ya zama to an dan an ba an kawo da ni cewa ba dai duka ne iso ba, amma dai abin da kare da fara ba mu cigaba da tsere mutane a wannan lokaci insha Allah. Musulmin gaza da su da izbin ba, lallai
daidai ne addini take kalla in banda yaron su wani ne sai ya ba wa yahudawa suma fata ba da katabawa alzan take ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin ni ma bai aje amma kace ba fitarwa balle musulmi ma shi fadin la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah yace su afkawa juna su kashe su ba matsala tabbas yahudu suka sashi hadarin kitse a musulmawa kuke ko yumbaiwa shiri